Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Za mu bayani ne akan wata baiwa da Allah ba dan Adam ga ɗaya daga cikinta. Yanzu za mu bayani ne akan yanayin irin na girgizar ƙasa, yadda in wuri zai girgiza ƙasa irin alamun da yake nunawa. Bari mu je cikin bidiyon. Ga farko dai kuna gani na anan, to ina so in fito da dukkanin Afirka da Rusiya da Amerika da Rubba dukansu dai gaba daya. Yawa mun gare daga nan da Afirka ce, tunan alamu ya nuna cewa akwai girgizar ƙasa. Kuna gani kamar nan ne da gashi da ya bada. Wani wuri alama ce ta girgizar ƙasa. To bayan nan bari mu je mu gani cikin Afirka kenan. Cikin Afirka kenan. Ga yana. To haka dai ko da cikin Afirka ne har dai kusan Tanzania. Shi ma kana gani. Amma ya fita kaɗan daga cikin Afirka. Ga shi nan Mombasa ana ganin shi ma akwai alamun girgizar ƙasa a wajen. Bari mu je cikin kuma gaba mu gani, mu shiga wani wajen. To irin su Italy ga shi dai alamu dai. Wajen gabar Tunisia shi ma akwai alamar girgizar ƙasa. Ga yanan alama ce. Je zuwa. Kuna gamsar da bayanin da nake yi ko? Duk inda kuka na yi alama, to wurin nan alama ce ta girgizar ƙasa. Kun ga kamar irin nan kenan gashi nan. Kuna gani? Kuna gan shi nan? Shi ma wanga wuri alama ce ta girgizar ƙasa. Kuna ganewa ku? Je zuwa. Kafin shi wannan ilimi ba ilimi ba ne wanda ake cewa mutum yana wani siddabaru. A ilimi ne wanda ɗan Allah ya ba ɗan adam shi. Ko kai ko ni zai iya sa yi bincike in gano hakan. Kowa daidai da gwargwadon ilimin da Allah ya ba shi. Kuna gani ba? Kuna gani? Ma kazalika London duka alamun da suke da alamar girgizar ƙasa ana ganin su. Wannan ma gashi nan, kuna ganin ma duka alamun girgizar ƙasa ne. Kuna ganewa? Kuna gani? Duk inda yake da alamar girgizar ƙasa, da iznillahi ta'ala za ga alama irin waccan da nake yi, insha Allah. Ga sunan dai wurare da dama kuna gani, kuna ganin su nan. Akwai waje da dama kuna gani, ga sunan kuna gani. Na ba guda ba ne, wajen Iran nan kusan biyu ne kusa da kusa. Kuna ganin su nan. Wanga alama ce da wajen nan za a yi girgizar ƙasa. Kun gani? Da wanda yake iya karanta Arabi, wanda yake karanta kowane yare zai iya duba. Domin gaskiya mun karatun turancin ba mai nisa, ko ba haka ba? Kuna gani? Kuna gani? Har da yanki, wani yanki wajen Bangladesh. Can ma akwai alamar girgizar ƙasa. Bangladesh, Meghalaya. Ka gan shi nan? shi ma na akwai alamar girgizar ƙasa.
kuna gani ko kuna ganewa, kuna ganewa, kuna gani, kuna ganin su da yadda yake da alamar girgizar ƙasa. Idan ka gani kana iya karanta daga kowane waje ne, insha Allah. To dai ina ga daga nan zan tsaya, dan ba zan so bidiyon yayi nisa ba, ko ba haka ba. Nan ga sunan kana kallo, duka wannan alamu da ka gani, wannan alama ce ta girgizar ƙasa. Na ganin su.